Turkashi yadda aka yi kicibus tsakanin sarki sunusi lamido sunusi da kuma datta wato Rabi Musa Kwankwaso da kuma zuwan wato Abba Kabir Yusuf taron gababbun gwamnoni da aka gudana a Abuja. Waɗannan su ne batutuwa da suka ja hankulan mutane a wannan sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka. Sannun mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan channel tamu mai albarka. Kuma idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna mana alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun dora zuwa gare ku cikin sauki. Kada ku manta da wa bidiyon alamar like sai ku share din sa. A wannan sati dai an ga injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da Sunusi Lamido da Sunusi a birnin Paris na wato kasar Faransa, wato a birnin Paris din kasar Faransa aka yi wannan kicibus tsakanin tsohon gwamna injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da kuma shi ma tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamido da Sunusi, wadda haduwar tasu ta yi matukar bada citta. Mutane da dama na ci gaba da tattaunawa da kuma yin musayar yawu akan haduwar tasu, domin kuwa an gansu dai sun gaisa kuma sun yi wani zama na musamman wanda mutane da dama ke ganin cewa akwai wata alaka da ake kara kullawa tsakanin Sunusi Lamido da Sunusin da kuma injiniya da Rabi Musa Kwankwason, wanda za a iya cewa shi ya zama gwarzo kuma jagoran juyin juya hali a jihar Kano. Yanzu yanzu dai injiniya Kwankwason na ci gaba da samun yabawa da kuma ƙara tabbatar da shi cewa gwarzo ne a bangaren siyasa. Sunusi Lamido da Sunusin dai wasu na maradin cewa ya dawo a jihar Kano a sabon gwamna sabon sarki, sai dai wasu na ganin cewa wancan lamari ba abu ne mai yiwuwa ba, duba da yadda an yi wa masarautun wani garan bawul. Gandujan dai kafin saukarsa ya yi wa masarautun garan bawul waɗanda aka daddatsa. Ana dai tunanin doka ba za ta bari a sake haɗe su ba, inda wasu suke wannan hasashe. Abba Kabir Yusuf kuma a wannan sati shi ma ya halarci Abuja da gudanar da taron gwamnoni, inda aka kasa ganin Ganduje a gun a madadin jihar Kano ko kuma madadin gwamnan jihar Kano. An gade Abba Kabir Yusuf tare da wasu zababbun gwamnoni na state din Najeriya. Wannan ke nuni da cewa rantsuwa kadai ta ragewa Abba Kabir Yusuf din zuwa ga nan wato ranar 29 ga wannan wata da muke ciki. Nan da wasu 'yan kwanakai kaɗan kenan za a gudanar da waccan rantsuwa ta cin zaɓe, wadda kuma za a tabbatar wa kowane sabon gwamna wato satifiket ɗin kama aiki nan take.